Yawwa a nan gurin za ka ga message da za su turo maka in ka tura musu. Yawwa ga mai bukatan kuma ya samu kuɗi da application da application ɗin, ko ba sai lalai ka sai da data ba, kana bukatan ka samu kuɗi to za ka iya referral. Kana taɓa referral nan za ka ga komai naka. Za ka yi copy ɗin wannan link ɗin, kana kwafa sai ka tura mu wani ta WhatsApp ko ka sa a WhatsApp group ka dai dan bayanai haka. To duk wanda ya taɓa wannan link ɗin ya rijista har ya yi upgrade, ana upgrading. In kana so ka sai data a arha sosai, kai upgrade naira 1000 ne upgrade ɗin, 1500 akwai na 1000 akwai na 1500. Mun ji home. Yawa kana zuwa nan za ka ga agent ɗin nan, kana mutum wanda yake so upgrade ɗin zai zo wajen ya taɓa kan agent ɗin nan. Yana taɓa kan agent ɗin nan za su maka magana. You are about to upgrade to an agent account. You can view our pricing page for details about the discount available for agent. You will be charged total of naira 1000 agent kin. For this service to continue, enter your transaction pin. Idan kana so kai sai ka sa transfer pin ɗinka, kana sa ka tura continue, za ka ga an ƙara maka girma. Kuma duk wanda ya upgrade abin ƙara za a yi daɗin daɗawa, za a mai bana. Bayan an mai bana kuma za a mai ɗan postan shi haka na sayar da datan shi. To kuma komai bayan an samu rage ga poster nashi na kanshi, wanda in ya ga dama zai iya printing, in ya ga dama kuma zai bani shi a waya yake turawa da banan nashi. Wannan bonanza ne. In kai haka za ka ganka agent. To pricing, ga pricing kana da pricing nan za ka gani. Net of subscribers agent bendo. Agent a subscribers zai sai kati. In zai sai kati za a mai ragin naira 1, agent za a mai ragin naira 2, bendo kuma naira 3. Sai wannan data MTN za ka sai 500 MB